فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة أيها الإخوة الأحبة السلام عليكم ورحمة الله godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda yake kaddarawa mai cikakken iko da mulki wanda ya sake hada huskokinmu a cikin wannan masallaci mai albarka masjidu da'awati wal irshad da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Dipte San Meter a wannan rana ta Litinin wadda take 4 ga watan Rabiul Akhir shekara 1446 hijirar fayyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina wanda kuma yi daidai 7 ga wata na Oktoba wata na 10 shekara 2024 domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka Riyadus Salihin min kalami sayyidil mursalin sallallahu alaihi wa sallam li abi zakariya yahya ibn sharaf an-nawawi rahimahullahu ta'ala wanda wannan darasinmu shine darasi na 118 daga cikin darussan da muka karanta a cikin wannan littafi mai albarka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya amintar da mu ya ba mu ikon faɗin abin da yake shine daidai da kuma kokari wajen aikata shi ya kare mu daga kuma kurakurai da nisantar da zukatanmu daga gare su masu tambayoyi ba mu ba da tambayoyi yau saboda babu lokaci gaskiya mun ci lokaci kwarai kuma ga lokacin namu takaitacce muna so mu kammala wannan babi idan yan uwa ba su manta ba muna babi na 36 muna karatu babun nafaqati alal iyal babin da ke magana kan ciyarwa ga iyali ciyar da iyali ciyar da mata ciyar da 'ya'ya ciyar da iyaye da kuma yan uwa makusanta da waɗanda haƙƙin ciyar da su yake kanka kwadaitarwa domin wannan babi ya nuna mana cewa kada mu ga muna wahala ko kada mu ga asara muka yi wajen ciyarwa a'a bal alkhairi ne mai girma ya zamanto kana kula da wanda ciyar da shi yake karkashinka in ba manta ba mun karanta hadisi biyu a cikin wannan babi wanda yau zamu tashi hadisi na uku wa an ummi salmata radiyallahu anha qalat na'am wa an ummi salmata radiyallahu anha qalat قلت يا رسول الله هل لي أجر في بني أبي سلمة أن أنفق عليهم ولست بتاركتهم هكذا وهكذا إنما هم بني فقال نعم لك أجر ما أنفقت عليهم متفق عليه حديثي دقاء أم سلمة matar shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam radiyallahu anha yardar Allah ta kara tabbata a gare ta qalat ummu salma tana cewa qultu ya rasulullah ita da kanta take cewa nace ya ma'aikin Allah halli ajrun fi bani abi salmata an unfiqa alaihim shin ina da lada halli ajarun shin ina da wata lada ina da wani sakamako fi bani abi salma a cikin diyan abu salma in na ciyar da su shin ina da lada an unfiqa alaihim idan na ba su abinci na ciyar da su tana tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wai tana da lada idan ta ciyar da diyan abu salma in ta ba su abinci ta ciyar da su akwai lada gare ta matsayinta na cewa ita mace ce wane ne ko su wane ne ɗiyan abu salma
'ya'yanta ne kahin ta aure annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta aure Abu Salma. Bayan wafatin shi ne ta samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta aure shi, shugaban halitta. To kuma yanzu 'ya'yan na Abu Salma tun da ya rasu, kuma 'ya'yan ga hannunta suke, kuma sannan ciyarwa ba ga mace take ba. To shi ne take tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam, shin yanzu in ta ciyar da waɗannan 'ya'yan nata, ɗiyanta ne, amma babansu Abu Salma Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi ne take tambayar annabi, halli ajarun fi bani Abi Salma, shin ina da wani sakamako na lada a cikin ɗiyan Abu Salma an unfiqa alaihim, ina ciyar da su, na ba su abinci? Tambaya ta kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai take cewa walastu bitari katihim hakaza wa hakaza, ni ba zan iya barin su ba, su yi can su yi can, suna kai kawo, su yi nan su yi nan, suna gidan wani suna gidan wanci, su ba can ba su ba can ba. Shine ma'anar walastu bitari katihim, ni ba zan iya barin su ba hakaza suna yi nan su yi nan su yi nan, suna yawo suna watan gaririya saman titi, ba za ta yin haka ba. Innama hum baniya, take cewa ai su ƴaƴana ne, diyana ne. Tana ƙara tuna ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, menene matsayin su in na ciyar da su, akwai sakamako da lada gare ni, kuma sannan ga su ƴaƴana ne, ba zan iya barin su suna yawo suna kai kawo sama hanya ba. Wace amsa annabi ya bata? Fa qala, sai annabi ce na'am laki ajru ma anfaqti alaihim, kina da ladar ciyarwar da kika yi akan su. Duk lokacin da kinka ciyar da su, to kina da sakamako, kina da lada wajen Allah madaukakin sarki. Kaga mace ce wadda na farko ciyarwa ba haƙƙin ta bane, haƙƙin uba ne ya ciyar da ita, ya ciyar da 'ya'yan shi. Amma saboda nisa da mahaifin 'ya'yan yayi na rasuwa, ya koma ga Allah, kuma sannan ba a samu su 'yan uwan shi ba. Tun daga ka'ida, idan kana da ɗan uwa Allah ya karɓi rayuwarsa, yanzu ciyar wannan ta waɗannan 'ya'yan da wannan matar kahin ta yi aure ya dawo kanka kai ɗan uwansu. Shi ya samu rinka kula, in muna da ɗan uwa Allah ya karɓi rayuwar shi, to wajibcin kula da 'ya'yan shi ya komo kanmu mu 'yan uwansa, waɗanda muke da haƙƙi kansa, waɗanda za mu cin gadansa. Lokacin da uba ya rasu Allah ya karɓi rayuwarsa, ku rinka kula da ɗiyan 'yan uwanku wanda kuke uwa guda ko uba guda ko uwa kowa da tashi, wanda dai kuna da 'yan uwantaka da shi, Allah ya karɓi rayuwar shi, ku kula da ɗiyanai, ku rinka binciken, saboda haƙƙi ne gare ku. In ba ku yi ba sai Allah madaukin sarki ya tambaye ku. Ai mun karanta aya, Allah madaukin sarki yake cewa wa alal walidi, mun karanta aya ko Allah madaukin sarki yake cewa wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, yana ga wanda aka yi mishi aihuwa wajibi ne ya ciyar da matan nan da kuma yi musu sutura da abinda wannan matar ta haifa na daga 'ya'ya. Kaga muka ce duk wanda zai iya cewa an mana aihuwa, Allah sai ce wa alal walidi wa alal mauludi. Kaga Allah sai bai ce ba wa alal walid, Allah sai ce ga wanda aka yi ma aihuwa, Allah bai ce ga uba ba kadai. In babu uba, kamar da muka yi karatu sati da ya gabata, in babu uba ko uban bai da halin da zai kula da wannan mata da ta aihu, ku 'yan uwansa wajibi ne ku ciyar da wannan matar mai biki, kuma sannan ku ciyar da wannan yaron da ya masa sutura da wannan matar, wajibi ne kanku. To haka in dan uwanku Allah ya karbi rayuwarsa, kula da ɗiyan shi wajibi ne gare ku. Kana wa Allah ya karbi rayuwar kananka, baka san inda ɗiyan kananka ba suke, wannan sai Allah ya tambaye ka. Kana kane Allah ya karbi rayuwar wanka, 'ya'yan shi a ce sai an kai su gidan marayu, kai kana nan ɗiyanka na lakwal, kana nan kana biya mu ɗiyanka kuɗin makaranta, ka biya musu wuta, ka biya musu gida, ka biya musu haya, sannan ga ɗiyan 'yan uwanka can an kwace su an kai su gidan marayu. Ai ka ji kumya ku, a ka ji kumya mana. ɗan uwanka uwa guda uba guda ko 'yan uwa na jini
kana da hali, wannan in baka da wannan Allah madaukin sarki kamar da muka karanta la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ko illa wus'aha. Allah bai dora marai sai abinda Allah ya ba wannan ran. Amma dan uwanka na jini kana da hali Allah ya karbi rayuwar shi a ce diyan shi wai sai an kwashe su an kai su orfelina, gidan marayu, kai baka iya kula da su, ga diyanka nan na shakatawa cikin gida, ba za ka iya ɗauko su kasu cikin 'yan uwan diyanka ba. In ma ba za ka iya ba to a samu daga cikin 'yan uwa ku zamna ku tattauna, kai ka ɗauki ɗaɗai ni in ɗauki ɗa biyu, wane shi na da ƙarhin ya ɗauki ɗa uku ya kai gida ne ya haɗa da ɗiya ne, sai ku raba su, wanga shi kula da ɗiya waɗanga shi kula da ɗiya waɗanga, sai ka samu sun rayu cikin tarbiyya, sun rayu cikin addini, kuma kun sabke haƙƙin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kanku. Amma galibi in ka ga muna ƙaunar juna, galibi ka ga muna maraba da juna, muna raye ne, muna raye. Kana mutuwa in baka yi hankali ba shikenan magana ta kare kai taka. Ƴaƴanka ba a san inda suke ba, matanka ba a san inda suke ba, kai kankan ma za a amince da kai. Wannan ba ɗabi'a bace, ba mu'amala bace wadda musulunci ya gina mu akai. Ko ba mu da rai, ko dan uwanku Allah ya karbi rayuwarsa, ku tuno da alkhairinsa. Hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana iya kai ma mamaci ziyara. Kaga wanda kan mance da ƴaƴa ne, bale ma kai tunani da shi, bale ma ka zo wurin kabarin shi ka kai mai ziyara, ka iske shi cikin kabarin shi ka mishi addu'a, a ce yau ga ka tashi ka tai kabarin wani saboda dan uwanka ne, koko kaza ne, koko aboki na ne, mun yi mu'amala da shi a nan duniya, bari in je in kai mai ziyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana kai ma mamata ziyara. Yau dan uwanka ko mahaifinka ko babanka ko dan uwanka ko abokinka yau sharban da ka kai mai ziyara makabarta da sunan nazo in kama wani ziyara, in tuna da shi, in yi mishi addu'a, in nemi mai gafarar Allah abin da yake da bukata gare mu. To shine wannan mata take cewa tunda yanzu babu ubansu, Allah ya karbi rayuwarsa, sai take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ina da lada in na ciyar da waɗannan ɗiyan mijina, ɗiyan mijinta ne, ɗiyanta ne, ba zan iya barin suna yawo ba, suna kai kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ki ciyar da su, in ki ciyar da su zaki samu lada. Kaga mace ce to kaga ina ƴan uwansu shi Abu Salma in suna rayi, kaga ya kamata a ce sun kula da ɗiyan dan uwansu, kuma ita ma tana da hali kaga ta ciyar da shi. Kenan kaga wannan hadisi na nuna mana cewa mace tana iya ciyar da ɗiyan mijinta in tana da hali. Ba wajibi bane ba ta ciyar da su, amma in tana da hali tana iya ciyar da su. Duk da cewa wajibci shi na ga uba. To bale a ce mutum da yana da hali, yau da yawa kake samun magidanta ha, mutum yana da halin da zai kula da ɗanai, ɗiya ƙanana, ka kula da su, ka sa su makaranta, ka sa su lakwal, ka sa su makaranta, su koyi addini, su koyi tarbiyya ta musulunci. Za ka ganin uwaye galibi maza wasu ba mu damu ba da wannan ba. Yanzu ka tambayi malamai masu karantarwa cikin islamiyya, malaman da ke karantarwa a makarantun ne na addini, ka tambaye su kashi, kahin ka ga uban yaro ya zo makaranta ya kawo ɗanai, sai ka samu mace 20 ta zo ta kawo ɗiyanta makaranta. Mutum da wahala ka samu mutunan da ke bibiyar karatun ɗiyanai na addini, makaranta ta addini, yana bibiyar karatunsu, sun zo makaranta ko ba su zo ba, suna zuwa an maida su amso kudin da ake badawa na wata, shin sun kawo, uban ya zo da kan shi ya kawo. Da wahala ka samu cikin mutum 20 sai ka samu kusan 18-19 maza uwaye ba mu damu da wannan ba. In ma an kori yaro bai ba da kudin makaranta ba ga masu karantarwa, za ka ga uwa cewa za ta sako hijabinta da dawo makaranta ta ce malam ayi hankuri ana kawo a lokaci kaza, ko malam kaza da kaza. Ga malaman da ke karantar da ƙananan yarana a tambaye su ashi haka ne, kuma kai ma ka sani kana ɗanka na karatu, yau sharban da ka zo gaban malam ga ka zo ka kawo kudin watan ɗan karatun da ɗanka ke yi, ko ka bincika ɗana hina karatu. Galibi mata ne wake wannan, mata ne ke zuwa. In ma an maida su gida, uwayen mata su ne ke sani, kai baka da labari, sai in daga lakwal an ka koro su, kuma kudin ga bai wuce shika ko shika biyu ko da 100-300 ko nawa, wani wuri ma dala 100 ne yake amsa ga wata. Amma yanzu in ekwal ce
an ce malam di tun da kayo sallar asuba kake ce ma yaranka su gaggauta su tashi ka su yi retar ayi wanka ayi buros a goge baki a shirya asa kaya ka ayi retar har mai taksi wani ke ɗaukar biya ha mai taksi wanda zai kai ɗaya ne lakwal ya maido su shi da kai ne uban yana bincika ko ka kayukan ku in bincika in gani kun yi karatu in kun yi rubutu in tambayi mushensu sun zo makaranta suna mai da hankali ekwal amma bangaren addini yara sun zo ba su zo ba wani hina yin shekara wanda ya kokari ne ya kasu turar da ya kasu ba zai sake bibiya karatunsu ba suna yi ko ba su yi ka bar ma ɗanka addini wallahi ya yi ka bar mai duniyar nan gaba daya duk abin da za ka bar ma ɗanka ilimi babban abin da za ka bar masa shine wanda zai tinkahu da shi kuma zai ma addu'a har shi mutu bai barka ba bai manta da kai ba shine ka bar ɗanka da ilimi kuma musamman a ce ilimin addini ilimi kowane iri shi na da daraja ilimi kowane iri shi na da ko ilimin sharri shi na da amfani ba dan kai ba dan ka kare kanka to amma kaga galibi ba mu cika damuwa da karatunmu na makaranta ɗayanmu a karatun addini ba shi yasa sai ka iske yaran sai suna ɗaukar karatun addini bai da ƙima saboda yadda sun ga uwayensu ba su ba da karatun ba su ba shi ƙima ba haka su ma yaran suke ɗaukar karatun bai da ƙima kuma ina ne ya samo asali ne daga kai uba daga ke uwa baka nuna ma ɗanka ba karatun addini yana da ƙima malamin da ke karantar da 'ya'yanka shina da ƙima shina da daraja shina da mutunci baka gwadamta mai haka ba to shi ma sai shi ɗauki abin wasa sai shi ɗauki abin bai da ƙima sai ka sa shi sai shi lalata al'amarin saboda kai kanka baka nuna ma ɗanka ba kuma bai ga kai kana yi ba kuma bai ga kana ƙimanta abin ba saboda ya ga in samdidi man shi ta zo ko ya ga ba za ka tambaye shi ba ya zo makaranta ko bai zo ba ba za ka nuna mishi ya yi sabko ya tai ba za ka sabko shi cikin mota ka baka kawo shi bakin makaranta ka aji ba za ka ɗauka shi ba in ya tashi da makaranta ka kai shi gida amma in ekwal ce za ka yi haka kaga sai shiga ekwal in ta yi kima sama da ni sama da karatun addini shi yasa ai zamanin da in ka tambayi yaro ai mushani na tambaya ana tambaye yara ƙanana matasa in ka girma sai a tambaye ka me kake so ka zama yara haka ake ana dan tambaye su mushannin su na tambaye su in kun girma me kuke so ku zama sai ka shi yaro wani ya ce shugaban ƙasa wani ya ce ministry yake so ya zama wani ya ce kaza yake so ya zama wani ya ce kaza yake so ya zama su ta wada abubuwan da suke so su zama da wahala kashi ya ce malam nake so ko in zaman to mushi bale ma yanzu da mushannin sun ka shiga cikin su ma wani ne ga shiga kamar su da wahala kace yaro ya ce ina son in zan mushi ko ya ce ma ina son in zan mala da dai amma alhamdulillah yanzu muna samun yaran da ke cewa malam suke so su zama su ana samu waɗanda suke so su ce malam suke so su zama mai karantar da addini alhamdulillah ana samu saboda abin ya dan fara samun karbuwa addini ya fara yaduwa kuma su ma malaman sun fara rike mutuncinsu tunda da za ka ganin malaman su ma suna cikin kaskanci ba sa sana'a ba sa komi sai dai a ta wajen zanen suna a ba su dala 50 dala 100 jika biyu su raba jika 5 jika 10 a ta rikici wajen rabu in an ta wajen zanen suna ko wajen ɗaurin aure a ta hitina lokacin malaman ba su sana'a kuma ba a taimaka musu suna cikin kaskanci sai ka kashe riga ka ce a kai ma malam wani to yanzu malaman sun fara su ma wayewa suna sana'o'i yadda obanka shike da mota haka shi ma malam shi na da mota shi yadda obanka yake da gida haka malam da gida ne yadda ake zuwa wajen ramce wajen obanka malam shi ma haka ake zuwa bidan ramce wuri ne kaga su ma yanzu sun fara ganewa wai na ce oba wance ce su to abubuwan ne kun san suna da haka ake ba malamai da ko sai ka kashe riga sai ka ce in ka kai ka ba malamin sai an ga mala a ce kai ashe riga ga da ba malam ta mai daidai malam na dukawa in zai suje da riga ta ce tsar ta cage to kaga wannan malaman masu ma akwai lokacin da akwai rashin wayewa ta addini tare da su
to ku kula da karatun addini na diyanku, ku kula. Ɗanka na makaranta ka nuna mai karatu na yana da ƙima, shi ne rayuwar shi ne abin da zai amfani shi duniyarsa da lahira. Duk dukiyar da ka bar ma ɗanka wallahi dukiya za ta ƙare kun ba tabbat bane ba ta yi albarka. Amma addini ka koya mishi ilimi, ka koya mishi addini, wallahi ko baka bar mai kodala ba ya tashi da ilimi, Allah madaukin sarki ba zai bar shi haka ba. Ilimi shine hasken rayuwa, shine gishiri suke cewa na zaman duniya. To kaga wannan Ummu Salma ta kula da ƴaƴanta, tace za ta ciyar da su kuma ita ba za ta barin suna watan gaririya sama hanya ba. Bai kamata muna da ɗiya muna barin suna watan gaririya ba sama hanya. Muna nuna ma ƴaƴanmu karatun boko ya yi kima gare saboda addini sama da karatun addini. Tunda wannan shi ya kawo lalacewa, kake ganin ƴan bokonmu in ba bokon kai ba sai a ɗauka kai ba ƙauye ne, kai jahili ne wanda bai yi karatun addini ba. Za ka zo ma'aikata in ba turanci aka shi kana yi ba za a kama ka da kima ba. Ma'aikata za ka zo a musulmi ne ba, ɗan musulmi wanda yake tinkahu da annabin shi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wai ka zo wurin shi kai mai sallama ya yi gwammace maka ce mai bonjour, ça va comment allez-vous, ya yi son kai mai turanci lokacin nan ne zai. Amma yanzu ka so mai kai mai sallama ka ce muna lahiya lau, sai shi dauke ka wani ba kauye ba kai sensibilize ba, baka waye ba. Shi kuma shine jahili, sai ka mai wai turanci lokacin nan ne zai fara girmama ka, zai fara baka kujera. Wannan wace irin lalacewa ce? To kaga waɗannan irin yaran da ba su samu tarbiyya ne ba ta addini wajen iyayensu, ba a nuna musu addini yana da kima ba, su ne ke tasowa da irin wannan lalacewa. Wai ka zo ka yi mutum sallama assalamu alaikum wa rahmatullah sai ce ma bonjour. Wannan wani irin sakarci ne? A ce ma amincin Allah ya tabbata gare ka, ka ce mutum bonjour, kwana mai kyau. Mi an ma'ana kwana mai kyau? To har yanzu akwai sakarkari, akwai waɗanda wauta da wannan turanci ya shiga cikin kwakwalansu na turawa, ɗabi'a irin ba ta addini ba, ɗabi'a ta arnanci. Wai sai ka zo kana turanci sannan mutum zai kama ma kima. Allah madaukin sarki ya samu gane. To kun ga wannan uwa ta kula da ƴaƴanta, bata bar ƴaƴanta sun ka lalace ba. Shi yasa kake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam shin tana da lada in ta ciyar da bi ma'ana diyan mijinta da Allah ya karbi rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kina da lada. Kina da lada mai girma in kya ciyar da su, kina samun lada. Dan haka mace in tana da hali za ta iya kula da mijinta, ta kula da ƴaƴan mijinta. Sai dai shine ciyarwa take wajibi gare shi. Ita ba wajibi bane ba, sai dai ta kyautata kuma ta kyautata ma mijinta. Hadisi na gaba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi na وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه في حديثه الطويل الذي قدمناه في باب الكتاب في أول الكتاب في باب النية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له: إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى ما تجعل في في امرأتك. متفق عليه. حديث نقبة وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه في حديث الطويل الذي قدمناه في أول الكتاب في باب النية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له. حديثي دقى أبو سعيد كوكو متي حديثي دقى سعد بن أبي وقاص daga Sa'ad bin Abi Waqqas, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi. Malam yake cewa fi hadisi tawil, a cikin hadisin shi mai tsawo, alladhi qaddamnahu fi awwal alkitab. Malam ce hadisin mun gabatar da shi a farkon littafin nan. Hadisi ne mai tsawo, amma malam ya takaita shi anan saboda yace qaddamnahu, mun gabatar da wannan hadisi a farkon babi, a cikin babin niyya. Cikin babun niyya malam ya kawo wannan hadisi na Sa'ad bin Abi Waqqas. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sa'ad: wa innaka lan tunfiq nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, kai ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba kana mai neman yardar Allah a cikin wannan ciyarwa,
illa ujirta biha face sai an baka ladar wannan ciyarwa da kai duk lokacin da kai ciyarwa ka ciyar da wata ciyarwa to sai an baka lada in dai kana mai yi dan neman yardar Allah ne hatta ma taj'alu fi imra'atik har sai abinda ka sanya a cikin bakin matarka duk abinda ka ciyar kana mai neman yardar Allah cikinsa ko menene sai Allah madaukin sarki ya baka lada sai annabi ce hatta har ma abinda zaka sanyawa cikin bakin matarka sai Allah ya baka lada kaga ciyar da matanmu da muke yi muna samun lada in dai kuma mun yi dan Allah tunda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kana mai neman yardar Allah a cikin wannan ciyarwa sai Allah ya baka lada shi yasa kaga hatta matar da ka saka lokacin da ka saki mata in bata ƙara idda ba ciyar da ita yana kanka ciyar da ita yana kanka kuma tana nan a matsayin matarka da zaka mutu sai ta ci gadon ka ba in bata ƙara idda ba haka kai ma da zaka mutu sai ta ci gadon ka ita ma in ta mutu sai ka ci gadon ta in bata ƙara idda ba to ina ga matar da take matarka baka sake ta ba ana zamantakewa mutum ya bar iyalin shi da yunwa kuma mutum na da hali in babu wannan daga Allah ne amma mutum na da abu yana da hali mutum ka ciyar da iyalanmu to shine annabi ce hatta har abin da zaka ciyar da matarka cikin bakinta ta ci sai ka samu lada in kayi niyya dan Allah ba wai kana gasa ba da kai da wani a ce matarka ta hai nauyi matarka ta hai kiba matarka ta hai kaza a'a ba dan haka nan ba a'a kai dan Allah kake yi tabtaghi biha wajh Allah kana mai neman yardar Allah ba gasa kuka yi da wani ba dan ka san akwai wani wanda zai iya yi shi bai son a ga wai matar shi yayin son a ga matar shi ta zan katanya a ce kai wani akwai ciyar da mace gare shi in ka yi aikin banza kai dan Allah ake yi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan hadisi babu wata ciyarwa wadda za ka yi wa innaka lan tunfiqa nafaqatan ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba tabtagi biha wajh Allah kana mai neman yardar Allah cikin wannan ciyarwar din annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai an baka ladar wannan ciyarwa sai ce hatta ma taj'alu fi imra'atik ha abinda zaka sa cikin bakin matarka kaga dan neman yardar Allah kenan muttafaqun alai hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi na gaba wa abi mas'ud al-badri radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أنفق الرجل على أهله نفقة يحتسبها فهي له صدقة متفق عليه نعم وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كفى بالمرء إثما أن يضيق من يقوت حديث صحيح رواه أبو داود وغيره ورواه مسلم في صحيحه بمعنى قال كفى بالمرء إثما أن يحسب أن يحبس عمن يملك قوته hadisi na gaba hadisi daga Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu hadisi daga Abu Sa'id Al-Khudri yardar Allah ta kara tabbata a gare shi mun tsallake ko wa an abi Mas'ud hadisi daga Abu Mas'ud Al-Badari wanda ya halarci yakin Badar shi Abu Mas'ud wannan wani take ne kama a ce general wani dai an ce albadari mutum kashi dibin wani wata babbar daraja ce da kun ji an ce sahabi wani albadari ne ya halarci yakin badar saboda shi wata gadar ce da Allah madaukin sarki yabba ga duk mutumin da ya halarci yakin badar kamar annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi Allah ya dubi waɗanda sun ka halarci yakin badar sai ya ce musu su aikata abun da suke so cikin rayuwarsu ta duniya wannan ba zai hana musu shiga aljanna ba kaji wata garar ko wanda babu kamata to shi yasa in kashi an ce wani albadari to wannan wata garar ce wadda take kambu ne mai girma wanda ba abin da ya kai kimar sa musamman ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wata falala ce
shi yasa ai wani sahabi da ya kasance yana shan giya, ya sha giya, Allah ya jarabce shi, ya sha giya, ana kar da shi, ana mai tir sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku bar yi mishi wannan mummuna addu'a, ai ya halarci yakin badar, ma'ana dan aljanna ne. Ni'ima ce babba, ba kowa Allah madaukin sarki ba shi wannan ni'imar ba. To shi yasa wannan sahabi shine Abu Mas'ud, yardar Allah ta karta tabbata a gare shi al-Badari. Kamar cikin sozawa kace general wani, ka san soje an ce wani general kai solda, ai ka san sai ka shiga kakkarwa, an ce ga general nan ta yi kai ma soji ne, amma ga mai gidan kuna karshen girma aiki na a ce general ko bangaren soji, sai dai a ce ya samu wata gala kuma ta wani abu da ya yi. To wannan babbar gala ce ta shiga aljanna su gare su sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan, idan mutum ya ciyar da iyalin shi wata ciyarwa, yahtasibuha, yana mai neman yardar Allah, yana mai son Allah ya bashi lada, fahiya lahu sadaqa, to shi ma lada sadaka ce. Kaji kana mai neman yardar Allah, kana mai son a baka lada, ba kana son ta zan katanya ba, a'a kana mai son Allah ya baka lada. Dan na samu akwai wasu da wani rikici ya hada su, aka zo wuri na wajen sulhu, wai gasa ce ake yi, abin da ya hada su gida suke zamna, haya guda suke zamna da matar wani da matar wani, abin da ya hada su rikici da gaba da juna, matar wance ta hi matar wance kiba, kuma shi yanzu kokarin yake shi ma ya ta ci da matar shi sai ta dara waccan. To wai abin da ya hada su hitina kenan, hai zaman to ba su shiri, tana mata gurin kiba, to shi kuma ce shi ma sai matar shi ta kamo ta hi ta kiba. To ba dan haka ake ciyarwa ba, a ana yi ne dan Allah. Shi yasa na wannan hadisi na Abu Mas'ud, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa idza anfaqa ar-rajulu, ku ji lafazin, idan namiji ya ciyar ala ahlihi nafaqatan, ya ciyar da iyalin shi, matan shi da diyan shi wata ciyarwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yahtasibuha, yana mai neman ladatta, sai annabi ce fahiya lahu sadaqa, sadaka ce gare shi, za a bashi lada kamar yayi sadaka. Hadisi ne wanda muttafaqun alaihi. Wa ana Abdullah ibn Amr ibn al-As, yardar Allah ta tabbata a gare su da shi da mahaifinsa, qala yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa kafa bil mar'i ithma, ya ishi mutum azaba, ya ishi mutum laihi, an yudayya man yaqut, ya tozarta wanda yake ciyarwa, ya walakantar da wanda ciyarwar shi tana a hannunsa. ‘Ya'yanka da matanka ya ishe ka azaba, ya ishe ka zunubi, ka hana musu abinci, ka walakantar da su, ka kame aljihu, ka ɗaure sako, ba ka ba su abincin da ke isassu, ko ka hana musu abinci, ya ishe ka zunubi. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa. Kaga wai ba ma wai ka kuntata musu ba, kada hadda laihi zaka samu gaban Allah madaukakin sarki. Abinda kake ciyarwa, abinda ciyar da shi take ga hannunka, ka hana mishi. Wannan ba sai ga iyali ba kadai, kaga annabi sallallahu alaihi wasallam nan bai ce mata ba kadai, duk abinda ciyar da shi yake ga hannunka, ka hana mishi abincin nan, sai Allah ya sama zunubi. Ko da dabbobi kake da su, ka hana musu abinci, ko da yara ma'aikata da suke aiki, ciyar da suna ga hannunka, ka hana musu abinci. Dabba da duk abin da ciyar da shi yake hannunka, in bayi gare ka kana hana musu abinci, to ya ishe ka zunubi, ya ishe ka azaba gaban Allah. Hadisun sahihun, hadisi ne wanda yake tabbatacce mai kyawu, hadisi ne wanda yake ingantacce, rawahu Abu Dawud wa ghairi. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da waninsa, wa rawahu Muslim, haka Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi fi sahihihi, a cikin sahih Muslim, bi ma'anahu, da irin wannan ma'anar, da ma'anarsa kamar haka. Qala, a cikin wacce riwaya ta Imam Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i ithma, ya ishi mutun zunubi, yahbisa amman yamliku qutahu, ya rike ma wanda yake mallakar ciyar da shi. Mutunan da kake mallakar ciyarwa gare shi, sai ka rike mishi abincin shi, ka rike, shine an yahbisa amman yamliku qutahu, ka rike ma wanda ciyar da shi take gargashin ka rike mishi abinci ko ka rike mishi ciyarwa.
ya ishe ka azaba, ya ishe ka hukuba, kuma ya ishe ka zunubi. Kaga wannan yana ƙara tsoratar da maza wanda yake da halin ciyar da iyalansa ya bar su da yunwa ko ya ba su abincin da bai isa su. Mata da yawa wasu suna kai kuka, suna kai korafi na cewa wasu mazan ba sa ba su abin da zai wadatar da su. Ka ba mace kudin abinci da sahe da marici $100, ka san kai ma baka kyauta ba, $100 in dai kana da. Muna magana ga wanda yake da. Allah bai dora mare abin da mutum bai da, amma kana da kudi, matarka da ɗiyanka ka ɗauki $100 ka ba su abincin da za su ci ga ini, kai ma ka san bai ba. Saboda kai yanzu da sahe in ka ta yi, in aiki zaka, in biro zaka, inda zaka kari $100 ba za ta ishe ka ba. Da rana $100 ba za ta ishe ka ba. Wani irin abinci ne za a samu nan cikin birane $100? Abu ne mai wahala. Ko da an same shi sai dai a same shi in babu. Wannan mutum babu ne. Amma mutum na da hali ka ɗauki abincin da ba zai isar iyalanka ba ka ba su. Mata da yawa suna kai ƙarar hakan, suna kukan hakan. Wasu mazan ba sa ba su abincin da ke isa su. To annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba ma diyanka ba ko matanka, hatta dabbobi da ciyar da su shike hannunka, ka bar su da yunwa ya ishe ka zunubi. Hadisi ingantacce. Hadisi na gaba. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم يصبح العباد فيه الا ملكان ينزلان فيقول احدهما: اللهم اعط منفقا خلفا، ويقول الاخر: اللهم اعط ممسكا تلفا. متفق عليه. وعن ابي هريره رضي الله عنه حديثنا bakwai daga cikin wannan babi da ke cikin waɗannan da ke magana kan ciyar da iyali, hadisin Abu Huraira, yardar Allah ta tabbata a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Abu Huraira yake cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu ranar da bayi za su tashi a cikin wannan ranar, babu ranar da bayi za su wayi gari fihi a cikin wannan ranar, illa malakani yanzilani, sai an samu mala'ika guda biyu sun sabka saman wannan ƙasar, a cikin wannan bi ma'ana ƙasar daga Allah maɗaukakin sarki. Idan suka sabka fa yaqulu ahaduhuma, daga cikin mala'ikun nan biyu sai ɗayan ya ce, ya daga bi ma'ana yana roƙon Allah, sai ya ce, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah duk mai ciyarwa Allah ka mai masa, duk mai ciyarwa Allah ka mai masa. Addu'a ce ta mala'ikun Allah. Duk lokacin da mala'ika yake yin addu'a 100% addu'a ce karɓaɓɓa wurin Allah, saboda su haka Allah ya halice su, ba mutane ne kamar mu ba, halittu ne da Allah ya yi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ba sa saba ma Allah. Duk abin da Allah ya ce su yi, Allah nan take suke gaugawa su yi. Kaga da sun yi addu'a karɓaɓɓa ce. To ɗayan daga cikin mala'ikun nan da ke sabka zai ce, ya Ubangiji, duk mai ciyarwa Allah ka mai masa da abin da ya ciyar. Kana badawa sai kaga wani abu ya zo ma, kana badawa sai kaga wani abu ya zo ma. Duk lokacin da ka ciyar ka saurara sai kaga maiwa ta zo ma sama da alkhairin abin da ka ciyar. In dai dan kai dan Allah, in dai dan kai dan Allah, duk lokacin da ka ciyar ka ba da wasu 'yan mintutuka, ka ba da wasu 'yan lokuta, ka ba da wasu 'yan awanni, ka ba da wasu 'yan kwanaki, sai ka iska abin da ka ciyar sai Allah ya mai ma sama da abin da ka ciyar, kuma sannan ga lada mai girma gaban Allah madaukakin sarki. Amma kaga ciyarwa tana da wahala fa, kamar da Allah yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Duk lokacin da zaka hidda kuɗi ko lokacin da zaka ba da wani abu daga cikin aljihunka, to shaytan sai ya ma alƙawalin talauci. A'a baka biya haya ba ha, a'a shinkafa ta kusa karewa, a'a baka da isansi, a'a akwai kudin kari yara, a'a akwai kudin kaza, sai kaga shedan sai shine ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shedan sai sama wannan tunani, sai shi hana mai, sai ka tuno wani abu da ya kamata a ce kai da kudi, sai ka in ka bada ba za ka samu ba, ko an samu tawaya.
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa sai da annabi ya rantsuwa yace wallahi sadaka da kyauta bata taba tauye dukiya ba. To kuma sannan ga addu'a mala'ika, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mai badawa sai mala'ika yayi addu'a yace Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah duk mai bayarwa mai ciyarwa Allah ka maye masa da abin da ya ciyar. Bata kare nan ba, wa yaqulu al-akhar, sai mala'ika na biyu, dama mala'iku biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa suke sabka a kowace rana. Ɗayan shi kuma sai shi mumuna addu'a, sai ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah duk mai kamewa mai hanawa Allah ka sa masa hasara. Allah ka sa masa hasara cikin dukiya, Allah ka sa masa hasara. Sai kaga ana son jika gare ka, sai kaga ka hana. Ga wani da ya kamata ka taimaka ma yana neman taimako, sai kaga ka hana. Sai kaga Allah ya kama wata hasara da zaka kashe kuɗin da sun kai waɗannan jika. Ana son wani na taimako, ana son ka ciyar da ƴan uwanka, abincin da ya kamata ka ciyar da su, ka ba su, ka taimaka musu, kai wani alkhairi. Sai talauci da shaidan ya zo ya sama wannan wasu wasi na talauci cikin zuciya, cikin rayuwa. To sai kaga Allah na ta kama hasara. Wai ba Allah ya aiko ma wuta ta toye ma shago ba, ko ko Allah ya aiko ma a sace ma dukiya ba. A'a, dukiya ka kai za ka kashe ta amma cikin hasara. Shine ba anar Allah madaukin sarki ya sa mutum hasara. Shine addu'ar da mala'ika ke yi. Sai kaga ana buƙatar kaza, sai kaga kaji, sai ga Allah ya aiko ma wani ciwo, ka zo likita ayo ma ordinance ta jika 100. Na ana buƙatar jika 2 ko jika 5 gare ka. Sai ka ta ganin in ka bada ka rage, yanzu sai a aiko ma wata hasara abinda tilas sai ka yi. Tilas sai ka yi. Ana son ka bada kaza, ana neman taimako cikin masallaci ko ana neman taimako inda ya kamata a taimakon addinin Allah. Tunda kaga addinin Allah addini ne na Allah madaukakin sarki, ya yi karhin mutum guda. Shi yasa akwai wani balarabe da muka taba tattaunawa da shi a kasar Saudiya, yake cewa me yasa wai kasashen mu duk inda ya ga masallaci sai ya ga an rubuta wani kes an ce fi sabilillahi. Yana ganin duk masallaci in ya leka kusan kaso 80 ko kusan 90 bil mi'a, kusan kaso 90 cikin 100 sai ya ga masallaci an aza wani kes. Wani wuri ma buga mai karhe ake yi bakin koha, a sa wasu raga-raga a daura keskin, ana fi sabilillahi cikin taimakon Allah. Yana cewa me yasa wai mu muke kasashen mu suke ganin wannan abu al'amurra, su kasashen su babu wannan. A ni ce ko kasashen ku akwai shi, ƙarya kake yi kace har kasashen ku babu su, har kasashen su akwai shi. Sai dai su taimakon su taimako ne mai gwabi, ana zuwa wajen wani a ce ana son a yi aikin Allah, kuma gwamnati ce wadda take ta addini. In ana son a kawo masallaci tafi, gwamnati ke kawo musu tafi. Wuta ta masallaci gwamnati ke sa musu wuta, ta sa musu kilmatizor cikin masallaci. Limammansu ana biyan su, in ampul ya lalace gwamnati ke zakowa tana gyarawa, ko ko a samu wanda zai gyarawa. Ko ba gwamnati ba kuma mai kuɗi ke ɗaukar nauyi irin waɗannan. Ni ce ko kasashen mu babu wannan. In kaga ampul in masallaci wani ne sashi, ko masallacin ne ya sashi. In tafi na masallaci ya lalace sai a dai a yi dibin yaushe za a zakwa iske a ga sabo. Kai ba ruwanka, kowa sha'anin gaba ne ke shi ake sa waɗannan. Kuma addinin Allah ya yi ƙarfin mutum guda. Duk wanda ya ce ma ya ɗauki bugun gaban addini, wallahi ba zai iya ba. Ko menene ko ruwa ne ka ce na ɗauki nauyin kawo su kullum yau da gobe, wallahi wata ran sai an nemi ka rasa. Ai na ba ku labarin wani bawan Allah da yake kokari yana biyan kudin wuta na masallaci, na wani masallaci duk wata. Ba a san ashe ko nawa ake kawo ta masallaci ba, shi ke biya ba a sani ba a san ko nawa ake biya ba. Yanzu bawan Allah nan Allah ya karbi rayuwarsa, sai aka samu ɗaya daga cikin wani da ke zuwa masallacin ya ce shi ya ɗauki nauyin biyan kudin wutan masallaci. Dan an zo an yanke wuta ne, ya zo yana ta waɗa kaka an kai yanke wutan masallaci. Ya za a ce an yanke wutan masallaci? Ka yan Nijar daga wasu kyauta ba, amma an ka yanke masallaci wuta, sai zo shi na waɗa, sai ce ya ɗauki nauyin. Ashe kuɗi ake buguwa masu yawa. Ana kama efekti sai ga kusan shika 100 da wani abu. Mutum da zuwan goshi
da zuwan goshi ya biya ta da sai an tada ya kama shi ke zuwa masallaci ana sallame shi ta yi yanzu sai ga mutunan ka iya an ka sallame sallabe ta haya sai ce a liƙe masallaci a kashe minti a barkun da kilmatizar ya fara korafi ya kasa da kyadda wala hali ya biya wata 3 sai ga mutunan ka an zuwa yanke wuta an ka bar gani ne masallacin. To kaga addini ya yi ƙarfin mutane dole sai kowa mi shi yasa kuke ji ana cewa fi sabilillahi cikin hanyar Allah kowa shi kawo nashi gudunmuwa abu ne wanda mutum guda ba zai iya ba ko da ka ce zaka yi wallahi yau da gobe annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan adam da ƙasa zai ɗaukowa yana baka kullun ya jimko ƙasa ya baka wata ran sai in ya ganka sai ran shi ya baci in ya ganka sai ran shi ya baci ga wannan ƙasa hoga ta nan ga ƙasa ya ɗebo ya zo ya baka Allah ka samu dace. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da ake neman taimako na addinin Allah ka hana, shi yasa annabi sai yake cewa wannan mala'ika ɗayan yana cewa ya ubangiji Allahumma duk mutunan da yake yi tauyewa Allahumma a'ti mumsikan ya ubangiji ka kame ma duk mutunan da ke kamewa Allah ka aiko mishi da ma'ana hasara cikin dukiya ko da gidanka ne wannan hadisi bari in baku misali ga kaina waɗannan dukan guda biyun sun taɓa faruwa gare ni in baku misali ga kaina kuma na san ga kanka ma ba mamaki an same shi kaima in ba da ɓangaren alkhairi wata rana ina Saudiya na taho in yi umara daga Madina na zo zan yi umara na zo na ƙara umara sai na haɗu da ɗaya daga cikin wani bawan Allah ya samu jarabawa ta kudi ne sun ƙare ko jarabawa dai ko an sace mishi ko ya yadda ya shiga wani tashin hankali ya zo yana neman taimako ina da riyal 200 sai na ɗauki riyal 100 na bashi tausai ne ya kama na wannan bawan Allah nashi yadda ya shiga cikin wannan hali 200 nan kaɗai gare ni kuma zan koma daga Makka in koma Madina na bashi kudin nan cikin zuciya da kit na doka na bashi riyal 100 kudi ne suna da kabri ha kusan jika 20 da wani abu ne yanzu na bashi waɗannan kudi ina ta nima tunani yanzu riyal 100 ta mini saura kuma Madina zani ta ya ina bisa hanya sai ni game da wani bawan Allah shi ma wanda ya sanni sai ɗauki riyal 500 bani riyal 500 jika 100 ya ɗauka ya bani sai ni tuno da wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk lokacin da ka ciyar sai Allah ya mai ma to kuma bare in ba ku aka sai haka wata rana cikin gidana ina sauri zan hita na bar kudin da ya kamata in bari sai aka ce mini kudin nan ya kamata akwai abin da za a soya sai ni ce kai ku yi haka na ba na san ni buga mota ne ta yi na ta yi wani shago na tsaya na ƙara abin da nake yazo ina zo in yi demarar mota sai demarar din mota ta yi samu matsala na ta demare bai ya kiya da ni kira mai mini gyara da yazo ya ce ai demarar ne ya lalace na mota an ka kira ibu masu saida shi aka tambaya nawa suka ce jika 22 banda kudin mai gyara ni kuma abin da ake so in bada bai wuce dala 100 ba na ce bada da kudi kai sai ga Allah ya kawo wata jarabawa da ta yi kusan jika 25 kuma dole a yi da gaugawa kuma aka yi shi aka gyara shi to shi yasa duk lokacin da Allah madaukakin sarki inda ya kamata ka ciyar ka kiya to sai Allah ya aika ma wata jarabawa cikin abinka za ka yi inda ba ka samun lada ana son a ba da jika sai kiwa ta hana ma da shaidan shi hana ma amma sai ka samu jarrabawa sai Allah ya aiko ma wani abu kana tahiya sai ka ji taya mota ka tafa shi kana tahiya sai ka ji wata matsala ta kama ka ta kashin kudi kuma dole sai ka yi to kan mai taba inda Allah ya ce a ciyar da zaran wannan abun ana faɗa mini wannan abun matsala da na wannan hadisan nake so biyu wannan matsalolin da suka same ni wannan hadisi nake tunawa in dai ka bada insha Allah sai Allah ya mai ma
in kuma inda ya kamata ka bada kana da halin badawa kai yi kwabru ka hana kuma kana da kuma kashi an ce ana bukata, wallahi sai Allah ya aiko ma wata hasara, ko ta rashin lahiya ce cikin gidanka ko iyalanka ko kai. Allah ka samu dace. Hadisi wannan hadisi ne wanda muttafaqun alai. Hadisi na gaba وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اليد العليا خير من اليد السفلى وابدع بمن تعود وخير الصدقة ما كان على ظهر غنى ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنيه الله رواه البخاري. وعنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم har yanzu hadisi daga Abu Huraira yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi kala yake cewa al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla, wai hannu na sama shine mafi alkhairi sama da hannu na ƙasa. Wannan kinaya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, hannu na sama shine mafi alkhairi sama da hannu na ƙasa. Wai hannun da ke badawa shine mafi alkhairi da hannun da ya amsa. Ka zamanto ko da kai ne mai badawa, kai ne mafi alkhairi sama da wanda shine hannun shi yake kasa. Hannu na kasa shine wanda ake ba, hannu na sama ko ana bada kudi haka a ce mai badawa shi ke kasa. A'a, kaga mai badawa hannun shi ke sama, kai kuma na amsa kasa kake aza hannunka. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannu mai na sama shine mafi alkhairi sama da hannun da yake kasa. Wabda biman ta'ul, annabi yace ka fara da wanda kake ciyarwa, ka fara da shi. Kenan lokacin da kake da bukata na yin wani abu to ka fara da wanda ciyar da shi take kasanka kafin ka kai wani waje, ka fara da su har su zamanto suna da wadata. Annabi yace wa khairu sadaqati ma kana an zahari ghina, mafi alkhairin sadaka ita ce wadda wadatuwa take samanta. Mafi alkhairin sadaka kenan ka fara da kanka, shi zamanto ka wadatu, kana da abu guda, abunda kai ne zaka amfani da shi kuma kana da bukatar shi, to ka fara da kanka kafin ka kai ga wani. Kuna fahimta ko? Shine abunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairu sadaqati ma kana an zahari gina, mafi alkhairin sadaka ita ce wadda wadatuwa take da ma'ana samanta, ka wadatu sannan ka ciyar, ka kai sadaka. Annabi ce wa man yasta'fif, duk wanda ya zamanto yana kamewa, yu'iffahu Allah, to Allah zai sa ya zamanto mai kamewa. Duk mutumin da yake kamewa, ma'ana kamewa shine wanda bai roƙo. In ka zamanto ka siffanta da kamewa, kame kai, baka roƙo, baka nuna cewa baka zuwa kana tunan asiri wa kanka, kana cikin matsala kaza, to sai Allah ya sanya ma ka zamanto mutum mai kamewa. Kame kai, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai mafi alkhairin abin da yake mafi alkhairi ga mutum shine mutum ya zamanto mai kame kai. Ginan nafs, mutum ya zamanto yana da wadatuwar zuciya. Za a ganka tsatsatsaf kamar kana da dukiya, kai kuma alhali kamaci. To shine Annabi yake cewa man yasta'fif, duk mutumin da ya zamanto mai kamewa ne, yu'iffahu Allah zai sa ya zamanto mai kamewa kin. Wa man yastaghni, duk mutumin da ya wadatu, yughnihu Allah zai sa masa wadata. Kan nuna kana da wadata, kan wadatu da abin da Allah ya baka, to Allah zai sanya maku wadata. Rawahu al-Bukhari, hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar. Wannan shine karshen wannan babi. Muna da sauran lokaci, muna shiga cikin babi na gaba da yake yana da alaka da wannan babi, kuma hadisi guda ne yake cikin wannan babi. Za mu shiga babul infaqi mimman yuhibbu wa min al-jayyid. Haka ne go? Mimma yuhibbu. Babul infaqi, na'am, jayyid. Istamir. مما يحب ومن الجيد. قال الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. بابنا 38
ko 37 babul infaqi mimma yuhibbu wa min aljayyid, babin da ke magana kan ciyarwa mimma yuhibbu na daga abun da mutum ke so, wa min aljayyid kuma daga abu mai kyau. Kaji afa malam ya kama wani babi mai tsada, babul infaqi, babin da ke magana kan ciyarwa mimma yuhibbu na daga abun da kake so, kana son abun zaka ciyar da shi, kuma sannan ce wa minal jayyid kuma abu mai kyau. Imamun Nawawi yana daga cikin shugabanni, limammai, malumai masu zuhudu kuma masu ilimi. Wannan maganar hikima ce cikinsa. Da ya ce babul infaqi mimma yuhibbu kadai, babin ciyarwa cikin abin da kake so, kaga ba mamaki mutum lalatacce ne yana shaye-shaye, kaga mai shaye-shaye yana son abin da yake so ko kaga zai iya ciyarwa da ita, taba da kake sha, giya da kake sha, kwaya da kake sha, abin da zai cutar da kai da kake amfani da shi, kaga zaka iya ciyarwa da shi saboda kana son abun. Amma sai malam yake cewa wa minal jayyid kuma ya zamanto abu ne wanda yake mai kyawu, mai kyawu, abinda shari'a ta yarda da kyawunsa shine ciyarwa dangane da abin da kake so kuma abu mai kyau, ko kana son abun in dai ba mai kyawu bane to kaka ciyar da shi. Qala Allah ta'ala, malaike cewa Allah madaukin sarki yana cewa lan tananul birra, ba za ku zamanto masu biyayya ba, masu da'a, hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, har sai kun ciyar na daga abin da kuke so. Ba za ku zamanto masu da'a ba. Malumai suke cewa albir suka fassara shi da ma'ana guda biyu, suke cewa ma'anarsa ta farko al'amalus salih. Ba za ku zamanto waɗanda suke masu aiki nagartacce ba, ayyuka nagari har sai kun ciyar da abin da kuke so. Wani sashi na malumai suke cewa ma'anar albirru aljanna, ma'ana kenan ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar na daga abin da kuke so, kuna son abin ku ciyar da shi. Ai shine Allah ke cewa cikin suratu al-insan, wa yut'imuna at'ama, Allah sai ce ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, suna ciyar da abinci kan suna son abu, ba sai ya kwana ba sai ya yi yami ba sai an rasa inda za a kai shi ba, a'a shi ma yana da lada. An rasa inda za a kai abinci sai a ji ga mabukaci sai a kai mai, ga abinci za a zubda aka ga akwai masu bukata sai a kai musu, akwai lada. Amma ala hubbihi, kana son abin da zahi ne, an hidda ma yana tururin zahi sai ka ce a hidda musu wani, tun kai ma baka dandana ba tun da zahin shi. To shine Allah yake cewa ba za ku samun aljanna ba, ko ba za ku zamanto ayyuka nagartattu ba gare ku, hatta tunfiqu, sai kun ciyar mimma tuhibbuna, dangane da abin da kuke bukata kuke son sa. In kaya ne ka dinka su, ko ko shadda ce ka sayo ta kana son ta, sai ka ce a kai mawani, ko ka dinka kayan abawa na suna mawani, ba sai sun mace ba sun hada tsagewa sai ka ce a dumki. Qala Allah ta'ala, Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka bada gaskiya masu imani, anfiqu min tayyibati, ku ciyar na daga abu mai kyau, abu mai daɗi, ma kasabtum, abinda kuke tarawa, abinda kun ka tara ku ciyar da shi kuma na abu mai daɗi, abu mai kyau. Wa mimma akhrajna lakum fil ard, ko min al ard, kuma haka ku ciyar na daga abinda muka fitar muku saman ƙasa na abinci, shinkafa, hatsi, dawa, mangoro, ɗiyan itatuwa, abu mai kyawu shi ma ku ciyar da shi na daga abu mai daɗi, na daga abu mai kyawu. Sai Allah ce wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna, kada ku ce za ku ɗaukar abinda yake lalatacce. Tunfiquna shi zamanto shine za ku ciyarwa, kai ya zamanto kayi noma da ya kamata ka fitar da zakka, ko ko kayi noma da ya kamata ka bada sadaka ciki, sai ka diba sai waɗanda suke kwamsa, waɗanda ba su da ƙwayoyi, ba su da idanuwa da kyawu, shibra ake cako, shabra, ka ɗoka wanda hatsi ne wanda suke ba su da idanu, su ne za ka ɗoka ka bada. A'a, shi ne Allah ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka bada gaskiya masu imani, anfiqu, ku ciyar min tayyibati, naga abu mai kyawu, abu mai daɗi, ma kasabtum, wanda kun ka tara,
kun tara abu in za ku ciyarwa ku ciyar da abin da yake mai kyawu wa mimma akhrajna lakum da kuma abin da muka fitar muku min al-ardi daga ƙasa shi ma ku ciyar in za ku ciyarwa ku ciyar daga abin da yake mai kyawu ne Allah ce wala tayammamul khabitha kada ku nemi abin da yake lalatacce minhu daga gare shi ne tunfiquna za ku ciyarwa ai karshen aya sai Allah ce walastum bi akhidhi in ku ne za a ba za ku amshe shi ba Allah ce illa an tughmidu fihi sai ku rumce idanunku abinda ka san kai in za a baka shi ba za ka ji dadi ba yau a ce ga wani can ya gama cin tuwo sai da ya yi rabi ya kare ya kofi sai ya zo ya ce ma amshi kana jin dadi ba za ka jin dadi ba to kai ma kaka yi ma wani haka nan musamman wanda halin shi ya wuce haka nan ka bashi mai kyawu shine Allah sai ce kakku bayar da ku abinda in za a baku shi ba za ku jin dadin amsa shi ba sai ka rumce ido ka amshe shi wannan bai dace ba hadisi na karshe malam yake cewa كان أبو طلحة رضي الله عنه أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نخل وكان أحب أمواله إليه بيرخاء وكانت مستقبلة المسجد وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. قال أنس فلما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن الله تعالى أنزل عليه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وإن أحب مالي إلي بيرحاء وإنها صدقة لله تعالى أرجو برها وزرها عند الله تعالى فضعها يا رسول الله حيث أراك الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك مال رابح ذلك مال رابح وقد سمعت ما قلت وإني أرى أن تجعلها في الأقربين فقال أبو طلحة أفعل يا رسول الله فقسمها أبو طلحة إلى أقاربه وبني عمه متفق عليه. قوله صلى الله عليه وسلم مال رابح روي في الصحيحين رابح ورابح ورايح نعم بالياء الموحدة وبالياء المثنى أي رايح عليك نفعه وبيرها حديقة نحل وروي بكسر الباء وفتحها. بارك الله فيك. wannan hadisi ina gani yana da tsawo sosai ko kuma ga lokaci yayi duk da cewa hadisi ne guda kuma shine sauracin wannan babi bari mu karanta shi ko da a gurguje ne. An Anas radiyallahu anhu qala hadisi daga Anas yardar Allah ta tabbata a gare shi yake cewa kana Abu Talha radiyallahu anhu ɗaya daga cikin sahabban annabi da ake kira Abu Talha yardar Allah ta tabbata a gare shi yake cewa aksar al-ansari bil madinati malan min nakhil ko min nakhl. Abu Talha ya kasance shine wanda yi kowa daga cikin mutanen Madina dukiya ta dabinnai ta diyan dabino. Duk cikin mutanen Madina babu wanda ya kai Abu Talha dukiya ta diyan itace ta dabinnai. Shine duk a cikin garin Madina shine na farko. Shine ma'anar akthar al-ansari bil madinati malan min nakhl. Shine mafi yawan dukiya ta dabinnai a cikin mutanen Madina. Wa kana ahabbu malihi ilayhi bayraha. Kuma cikin dukiyar da ya fi so ta waɗannan gonaki da ke gare shi na dabino ta wata gona ce da ake kira bayraha. Yana da wata babbar gona ta dabino da ake kira bayraha. Kasan Laraba su suna da wata ɗabi'a komi suna suka mai
in kana da shaki ma sai ka sa mai suna, in kana da mota ma sai ka ce sunan mota ta kaza, sai ka ce ma yaro je wajen wane kuma mota yake nuhi. Haka suke da wannan ɗabi'a. To haka gonar sawaga da yake ji da ita ana kiranta bayraha. Wa kana mustaqbilatal masjid, wannan bayraha wannan gonar ta kasance tana gehen masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda in ka zo masallacin Annabi yanzu in ka hito daga koha kana ganin har yanzu wannan gonar tana nan, sai dai an dan rage ta. Har yanzu in ka zo masallacin Annabi zaka kusan masallacin Annabi, musamman wajen dakunan da ake sabke baki, wajen otal manyan otal kin nan zaka ga akwai nuri da an ka killace kana cinkar da binnai da gonaki da sauransu. Har yanzu tana nan har yanzu. Wa kanat mustaqbilatal masjid, ta kasance wannan gonar tana fuskantar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha. Annabi ya kasance yana shiga cikin wannan gonar ta Abu Talha, sannan wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin. Wannan gonar tana da wata rijiya da Annabi ke shiga yana jin dadin shan ruwan wannan rijiyar, kuma Annabi ne yake shiga ya huta kuma sai ya sha ruwan wannan rijiyar. Kaga Annabi na shiga cikin wannan gonar. Qala Anas shi da kansa da ya rawaito wannan hadisi sai yake cewa falamma nazalat hadhihi al-ayatu, lokacin da Allah ya sabkar da wannan aya, lan tanalul birra, ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar dangane da abin da kun ka fi so. Qama Abu Talhata ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha na jin wannan aya sai ya tashi ya tayi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Allah ta'ala anzala alaik lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ma'aikin Allah, Allah ya sabkar maka da wata aya da cewa ba za mu samu aljanna ba ko ba za mu samu da'a ba, mu zaman to nagartattu sai mun ciyar dangane da abin da mun kafi so. Wa inna ahabba mali ilayya bayraha'u, kuma mafi soyuwar dukiya ta wurina ita ce waccan gona da ake kira bayraha. Wa innaha sadaqatun lillahi ta'ala, yace wallahi na ba da wannan gonar sadaka saboda Allah. Kaji masu aiki da cikawa ko? Ana ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana cewa ku ciyar domin Allah. Kana da wata eje ka biyu nan sai kai kamar ba da kai ake ba, sai ka diba ina alajiwa ne. Kaji yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa da ganganto yake samu aljanna, ba ruwanka da alaji. Ta kai ne shi kai, ta kai na kai ma kai ta kanka. لينفق ذو ساعة من ساعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Nan take ce ya ma'aikin Allah, wannan gona ta wa ita na fi so cikin dukiyata, dan haka wa innaha sadaqatu lillahi ta'ala, na bada sadaka saboda Allah. Arju birraha, ina neman dacewa, shine ma'anar arju birraha, ina neman dacewa na wannan gona. Wa zukhrafaha inda Allah ta'ala, kuma ina neman ajiyayyen ladatta wajen Allah madaukakin sarki. Ina neman dacewa saboda wannan sadaka, kuma ina neman ajiyayyen lada gaban Allah madaukakin sarki ranar tashin kiyama. Sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, fadhaha ya Rasulullahi haisu araka Allah, wannan gona ka bada ta inda Allah ya ce a bada. Ka bada ta, ka sanya ta inda Allah ya ce a bada, inda kake so ya ma'aikin Allah. faƙalar rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ce madalla, ma'ana wata kalma ce madalla, kai kokari bawan Allah. Wane ne zai iya haka? Abinda kai so ka duka ka bada, sai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke komantawa da su, shi yasa suke cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum, ku yi koyi da su in ku ba su ne ba. Inna tashabbuha bil kirami falahu, kamancece ne da mutane masu karamci rabauta ne ko shi. Sai annabi ce madalla, zalika malun rabih, wannan ai dukiya ce mai riba, dukiya ce wadda take mai riba. Wa qad sami'tu ma qult, annabi ce naji abin da ka fada. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin, ina ganin wannan sadaka da kai, wannan gona da ka bada ta zuwa ga ƴan uwanka makusantanka, ka ba su, tunda suna da bukata, ka ba ƴan uwanka makusanta. Kaga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne ba dan ya tara dukiya ba. Shi yasa duk abinda annabi samu yakan kare ne gaba mabukata.
ana kama annabi yakan doka shi bada. Wata rana an kama annabi wasu kaya ɗinkakku masu kyawu da aka kera masa. Ɗaya daga cikin sahabban annabi shi na ganin an ba annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya sa ta yi mai kyawu, kurum sai ce ya ma'aikin Allah ina son ka bani wannan riga. Annabi ya doka ya bashi. Sahabbai sun kai ta gwabza ta yi, ana kyahota ta ya sa a kama annabi abin alhaji. Kai ka ce kuma ka sa annabi ba a taba cewa shi bada ba, ce bai da. Haka annabi yake, ba a taba cewa bada ba, annabi ya ce babu. Haka yake sallallahu alaihi wa sallam. Shi kuma sahabi yake cewa wallahi ba dan in sa wannan riga bane, ba wai dan ina da bukata ta ne, ina bukata a ce abinda annabi ya sa ga jiki ne ni ma na sa.